Assalamu alaikum. Jama'a barkanmu da sake kasancewa da tasha mai albarka. So yau ga sabon script na kawo muku. Mai buƙatar script zai iya mun magana ta WhatsApp insha Allah. Wannan script ɗin gaskiya yana da security version 6 ne shi ma. Sannan yana da smile da alpha duka suna aiki a jikin shi. Wanda da yake buƙata zai yi mun contact ne ta WhatsApp. So wannan shine yadda tsarin yake. Sannan smile yana aiki, alpha yana aiki. So masu sha'awa za su yi mun magana ta WhatsApp. In kuka duba za ku ga wannan shine smile. Ga yadda tsarin yake da komai da komai. Na smile ga transaction history nan za ku gani. Smile yana aiki. Wannan na yi transaction ne ta sabon app ɗina da nake yi. So da kuma transaction smile ta cikin website gashi nan. Shi komai yana aiki successful. So yanzu mai buƙata zai yi contact ne na payment method ɗin shi iSpy ne, PamPay and Paga kenan. So gaskiya a takaice dai wannan script ɗin kuma shi yana aiki a jikin shi, ba irin wanda za a ce wani waje baya aiki ba ne. Ta referral commission da sauransu duka yana aiki. Duk wanda yake buƙata zai iya mun magana ta WhatsApp. Dudduba features na jikin shi. Ga receipt yana downloading, mutum yana so ya yi printing ɗin shi.